mai kashewa mai rayawa, ka daɗe ni basira Allah, wata waka zan rerawa. In waƙe fiyayyen bayi dan darajarsa muke ɗasawa, hikima da basira Allah, in ka bani ba zan raina ba. Banda kowa bani da komai, manufata annabi ne sak. Annabi ka begen ka ine ma karɓe shi da hadan na ji daɗi. Adadi na salati wanda ba kai biginin da ma endin ba, ka daɗa a gurin manzan da idan ka ce ba zai ce la ba, wanda kafin ya bayyana ba a san sallah bare walha ba. Duk wanda ya bi ka ma'aiki a ran kiyama bai taɓe ba. Banda kowa bani da komai, manufata annabi ne sak. Annabi ga begen ka ine ma karɓe shi da hadan na ji daɗi. Assalamu alaika abin faharin da ba za a maita muka ba, waye ka so ya so ka ya nema kuma bai samu ba. Makurar tafiya mai nisa babu gaban ka ba Allah ba, sauka a lafiya dan abdu ba ai yi irin kaken nasaba ba. Banda kowa bani da komai, manufata annabi ne sak. Annabi ga begen ka ine ma karɓe shi da hadan na ji daɗi. San babu iri nasa da akwai rabana ba zai ɓoye ba, da akwai wani nasa ko jibrilu ba zai yi mai bai'a ba. Sha zaman ka lafiya goyon sa'adiya ba zan kima baiti ba, sarari mai kara gudun doki wa ya san ka ba Allah ba. Banda kowa bani da komai, manufata annabi ne sak. Annabi ga begen ka ine ma karɓe shi da hadan na ji daɗi. Kai murisina mu kai ban girma gun girman da ke girbewa, murisina mu kai dabi a gurin dabin da ke dafawa. Matabbata abul su batulu uwa mai ba da duk dacewa, labbai ka Ahmadu Hamidu wahidu bai yi mata muka ba. Banda kowa bani da komai, manufata annabi ne sak. Annabi ga begen ka ine ma karɓe shi da hadan na ji daɗi. Asalin asali ne kamar sa annabi ba a kuma ba, ko a ranar gobe ma'aiki ceton ka ba za mu rasa ba. Mai faɗa da faɗan sarkin da bai wa kansa ɗabare jika ba, Mustapha kogin bayi wayayi nasara bai jajirce ba. Banda kowa bani da komai, manufata annabi ne sak. Annabi ga begen ka ine ma karɓe shi da hadan na ji daɗi. Assalamu alaiki batula, shugaban dukkanin kyawawa, halarar farko mai Allah imaniya sirrin kamawa. Kowa da gwanin sani da bazarki ummi nake tarayawa, mai halarar Allah mai girma kowar rasa ki bai samu ba. Banda kowa bani da komai, manufata annabi ne sak. Annabi ga begen ka ine ma karɓe shi da hadan na ji daɗi. Kin zamto shi kuma ya zama ke Zujalalu bai ware ba, Fadima ba dan ke ba ban san yadda zan yi wa ruhi ba. Dan yayi tunani ya ƙara bai ga inda za ya tsaya ba, sai akan batula da ya karkace ba za ya san Allah ba. Banda kowa bani da komai, manufata annabi ne sak. Annabi ga begen ka ine ma karɓe shi da hadan na ji daɗi. Wai ina wutar da ake zance da ba za ta zama hakkun ba, da ba makiya ummina Allah ba za ya yona harin ba. Makiya a sa su a nari, masoya ba sa ki firdausin ba. Ga zaɓi an bani ɗan mai ba za na kyala original ba. Banda kowa bani da komai, manufata annabi ne sak.
Fatima tuna ummi ba, sarauniya ta karnin farko ƙarshen ma bata samtamka ba. Wa ya zamo wali ko waye Batulu ba ta izini ba. Banda kowa ba ni da komai, manufata annabi nesa. Annabi ga begen ka ine ma karɓe shi da dan na ji daɗi. Dole ne na sanyo 'ya'yan Zara da Shehana Tijjani, da ɗan uwansa dinnan ɗagun umma Shehana Jilani. Sannan na sanya gwarzon nan alkaulahi masanin rabbani. Sannan na sanya sani jagora na Razumi bin Sani. Banda kowa ba ni da komai, manufata annabi nesa. Annabi ga begen ka ine ma karɓe shi da dan na ji daɗi. Anan ne zani takaita, almajirin ku mai koyo ne. Ban zama jarumi a yabo ba, a yanzu ina yin tatata ne. Abubakar ake ce